insha Allah ga wani sirrin samun ɗaukaka. Wannan sirrin samun ɗaukaka ne ɓangaren abin da kake yi kuma kake son ka samu ɗaukaka a kan shi. Ko mai yin karatu ne, malami, ko kuma a ɓangaren kasuwanci ne kake so wani ɓangare Allah ya ɗaukaka ka ya sa ka sanu a wannan ɓangaren, ko ɓangaren waƙa, ko dukkanin wani ɓangare da ka sani kake so Allah ya sa ka samu ɗaukaka kuma ka yi suna, ka yi shura a wannan ɓangare. To insha Allahu ga wannan sirri na samun ɗaukaka alfarma annabi da alƙur'ani. Wannan addu'a ce ake yin ta a tsawon kwana 11 ake yin wannan addu'ar. Za ka bari ko sai ka gama uzururrukan ka dawo gida, ko kuma kafin ka fita. Insha Allahu dai shi wannan aiki ne yake da sauƙin gaske, ba aiki ne wanda yake da turaruka ko wasu abubuwa ba. A'a, aiki ne wanda ba zai hana ka dukkanin wasu uzururrukan ka ba. Kuma aiki ne insha Allahu da yake da mustajaba. Da farko in ka tashi za ka yi wannan aikin, ko ka sa lokacin da za ka yi wannan aikin, in ka zo za ka zamana kana da tsarki, sannan sai a zo a yi alwala. Bayan an yi alwala za a yi nafila raka'a 2, sannan a zauna a yi muftahul amal. Bayan an yi muftahul amal, to insha Allahu sai a zo a kama wannan wuridin na wannan ayar mai girma. Insha Allahu ana yin wannan wuridin wannan ayar fahazamuhum bi iznillah, fahazamuhum bi iznillah, fahazamuhum bi iznillah. Wannan ayar ake maimaitawa a tsawon 787, kafa 787 ake yin ta. Fahazamuhum bi iznillah, kafa 787. To ana ɗaukar ta tsawon kwana 11 akan buƙatarka. A duk lokacin da ka zauna kai wannan wuridin ka gama, insha Allahu sai ka yi addu'a akan wannan abin, ka roƙi Allah a tashi. In Allah ya hore ma dan abin da kake da shi, sai ka sami yara a ɗan raba masu sadaka, sai ka kama uzurinka. Haka gobe, haka jibi, har zuwa tsawon kwana 11 kamar yadda muka bayani. In aka gama insha Allahu a ɗan nemi wani abu a yanka a raba wa yara naman sadaka. To alfarma annabi da alƙur'ani insha Allahu za a samu ɗaukaka a kan fannin da ake, in Allah yarda. Da neman ƙarin bayani kuma za a iya neman mu a 09033391934, ko kuma wannan numban waya da take sama insha Allah.